haka nake ganta kullun tana yau a nan gurin amma ni ko na rabar ita to saboda me to anan balai wanda suka balai yan Saudiya fa kuma ka san line nan gaba din suka rarrake Saudiya ne suke suka line ba mu sajin Hausa kuma ni ban san yin ran ilarabci ba to wani take alita to ni ne ga fara tan larabcin me ni da nayi madarasa tun gargaliya ta ga mun larabci kamar ya gargaliya ba abin da ya mazabi wannan aiki na ne da Allah ya samu a tare nan da dan gani ba abin da zaka raka ni kokowa to a wannan cin mata mu zo mu je zo mu je Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah. Hubbiki, Tahad, Barra, Juwa, Tarkus, Tarkus, Saudiya. Na'am. Yani hubbi hubbi katira ya hubbi. Mina na haku ka wadi. Ina ran da memban zana mika damun ku hala. Kace da daidai ma shi. Wallahi da tarci. Wallahi da tarci ashe. To kyara tarci ashe yi. A. To da me kun ka aza? Yo. Kina ganki da wannan bakin abun kullun da abun nan. Kuma kina layin ɗan Saudiya. Yo, ba wani ba balabe bace ni. Wallahi mu ma layin mu niga suna aza shi na ni ma ni doka na aza da azarin muna. Amma hala ni ka gan da nan isa kwata ta ni. Kisa na harkita gaba da larabe ni ba a Masar ba ni ba a Saudiya ba yanzu ne lambar da muka zo karba da kalle mu karbi lambar da kuma abun ko ku kenan na bai kai ne